ta fi kowane jiha bashi na naira biliyan 300 da wani abu ake bin mu. In ka lura ko da palliative nan da aka yi zan je in huta, in na so in canja moto zan canja moto, in na so in canja gida zan canja gida. Abin da ka san ana yi na jin daɗin rayuwa ba wanda ban yi, kuma ina son mutane su san mafarin abin daga dakwa ne. Dakwa dai da kwando shi na fara yi a rayuwata, saboda na Sala Aliyu Gelu, garko matasan Badiko, kwamishina na Royal Market daga nan jihar Kaduna. To kwamishina muna maka barka da shigowa shiri na musamman wanda ke zuwa mai kallo a gidan talabijin na Tawada Hausa a TV. Muna maka barka da shigowa wannan shirin. Barka ka dai Malam Aliyu. To kasancewanka ɗan siyasa kuma basarake, asali kuma kai ne kwamishina na Royal Market na kasuwannin da ke nan jihar Kaduna. Mu duba batun da ya shafi yadda ake gudanar da sabuwar gwamnatin jihar Kaduna ta fara kamun ludayinta, wato gwamna na sanata Malam Uba Sani. A matsayinka na ɗan siyasa kuma ku ne kuka shiga lungu da sako kuka tallata wannan gwamnati, me za ka ce? To, alhamdulillahi, da farko ina ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo wannan gidan TV mai albarka. To, alhamdulillahi mun gode ma Allah da muka ɗauki kanmu a wannan yanayi da muke ciki. Mai girma sanata Uba Sani mutum ne wanda yake da kishin al'umma kuma yake da kishin jihar Kaduna. Wannan mutumin ɗan siyasa ne, kuma daidai gwargwado alhamdulillahi ya yi takara, Allah ya ba shi shugabanci na gwamnan jihar Kaduna, kuma mun san irin ƙudurin da yake da shi na alkhairi akan al'umma. Ƙudurin da yake da shi na alkhairi akan al'umma shine kullum ya za a yi talaka ya ji daɗi, ya za a yi ɗan talaka ya ji daɗi, ya za a yi makarantu na 'ya'yan talakawa su yi karatu cikin kwanciyar hankali. So wani abu guda ɗaya da yake faruwa a jihar Kaduna, ta wani gefe ana cewa rijiya ta ba da ruwa guga ta hana. Me rijiya ta ba da ruwa guga ka hana? Dole daman a cikin shugabancin ka samu irin cabals. Abinda ake nufi da cabals irin wanda suke jikin gwamna ko wanda suke jikin wani zaɓaɓɓe, wanda za su hana zaɓaɓɓen nan yi abin da ya kamata, ko kuma ba za su ba zaɓaɓɓen nan shawara akan yi abin da ya kamata ba. To alhamdulillahi, mai girma Uba Sani mutum ne wanda yake da kishin al'umma, mutum ne wanda yake kishin jihar Kaduna, mutum ne wanda yake so ya ga ci gaba. So ina kira ga al'umman jihar Kaduna su yi haƙuri, lokaci na zuwa da insha Allah sai an dara a jihar Kaduna da izinin Allah. Because kullum muka zauna da mai girma gwamna, bai da magana da ya wuce ya za a yi a taimaki al'umma, ya za a yi a taimaki al'umma. So mutum ko da wasa yake faɗin wannan, to wata ran zai zama da gaske, ballanta na distinguish, ba da wasa yake ba, da gaske yake. Sai dai ana ganin cewa tun lokacin da wannan gwamnati ta zo shi mai girma gwamna ma baya zama a jihar. So alhamdulillahi, da gaske ne mai girma gwamna baya zama, don ina ga tun da aka kawo gwamnatin nan mai girma gwamna bai shiga gwamnan house ya kai so 10 ba, bai zauna a gidan gwamnati ya kai so 10 ba. So ka tsinci kanka cikin wani yanayin da ka tsinci kanka shine yanayin da ka shiga cikin gidan gwamnatin babu kuɗi, kuɗin da ake turowa ma ba zai isa ai albashi ba, ballantana har a sallama wasu. So mai girma gwamna ya yi haƙuri, ya yi managing, ya yi haƙuri, ya ci gaba da ƙoƙarin ya za a yi je kawo ma jihar Kaduna ci gaba. Shi yasa kaga kwanaki an kawo Qatar don su saka hannun jari a jihar Kaduna, sannan kuma ya tafi America su ma don ya kawo tura su saka hannun jari. Ƙasashen Laraba wannan ya tafi Kuwait, Dubai, duk yana ƙoƙarin ya za a invite ɗin su zo jihar Kaduna su saka hannun jari, shine za a samu sauƙi, za a samu raɗaɗin talauci a jihar Kaduna. Amma ana cikin wani yanayi a jihar Kaduna. Mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya yi ƙoƙari ya gyara gari, shi kuma Uba Sani burinsa ya gyara al'umma, saboda ai mun tsinci kanmu cikin wani yanayin hali na jihar Kaduna ta fi kowane jiha. Jihar Kaduna ta fi kowane jiha bashi na naira biliyan 300 da wani abu ake bin mu. In ka lura ko da palliative nan da aka yi naira biliyan 5 mai girma shugaban ƙasa ya ce kowane jiha zai bata. So amma yanzu mun taɓa an fara bada naira biliyan 2 da wani abu don a raba ma al'umma, a rage musu raɗaɗin talauci. To alhamdulillahi, mai girma gwamna distinguish Uba Sani ya yi ƙoƙari matuƙa. Ƙoƙarin da mai girma gwamna ya shine da ya kawo kuɗin nan
ya ce ma mutane ku ji tsoron Allah, wannan kuɗi da aka kawo na al'umma ne, ku cire zuciya, ku cire son wani abu a cikin wannan kuɗin, a je a siyo shinkafa a raba ma al'umma. So mun ji daɗi. Ya ce babu ɗan abga, babu ɗan APC, babu ɗan PDP, babu ɗan Labour Party, kai har wanda bai da jam'iyya ba, mai girma distinguish ya ce a bashi, wannan tallafi ne nashi, ba an ce ɗan APC kaɗai za a bada ba. To wajen rabon abubuwan nan alhamdulillahi gwamnati ta yi ƙoƙari, tun da daman ita gwamnati nata ta an so ta bada. So mutanen da ta ba tsakani da Allah akwai mutane masu son zuciya wanda suka yi amfani da wata dama wajen rabon nan. Tun daga kan rabon nan aka samu matsala, kamar ni a waɗina hakan ya faru. Na san mutanen da aka ba alhakin wannan rabon, na san me suka yi, kuma yana hannunmu. So amma abin da yasa ba ma son mu fito mu magana, mun dai gaya musu su ji tsoron Allah, kuma abin da suka yi ba su kyauta ba. So sun ji ba su ji ba, amma muna jira wani abu ya ƙara shigowa ne magaya za su yi rabon. Saboda in person ni dai ba zan ansa palliative in raba ba, saboda ai ko gwamnati bata bani palliative ba, ni mai raba palliative da kaina ne, ni mai raba ma al'umma ne. So ba zan tsaya an so na gwamnati in ce zan raba ba, saboda kamar inda na bayani akwai wasu wanda ba jinsin mu ɗaya ba. Lokacin da aka fito takara muka roƙe su alfarma akan su je su APC, suka ce a APC ta daɗe tana yaudarar su, don haka ba za su yi APC ba. Su sun gwammace ma su bar ƙuri'ar ta suka su zaɓe. Na ce musu a'a, ku yi haƙuri, wannan karan ni ina roƙon ku arziki, ku taimaka ku zaɓi APC, ba don komai ba saboda mutuncin mu da darajar mu. Alhamdulillah mutanen nan haka suka yi amfani da wannan dama, suka zo suka zaɓi APC, suka ba APC ƙuri'a, suka tare ma APC ƙuri'a. Amma da aka zo wannan rabon sai aka manta da su. Wallahi da abin ya dame ni ni na je na siyo shinkafa buhu 5 na kira su na ce gashi nan ku je ku raba. So alhamdulillah sun ji daɗi, kuma da na tashi ba da na ce a an manta da naku ne, yanzu an ibo muku naku. Ban ce ma ni na siya na baku ba, sai na nuna gwamnati ne ta siya ta basu. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne wanda masu rabon bai kamata su manta da su ba. Ganin cewa kafin wannan rabo sai da aka kafa kwamiti ciki har da sarakuna, iyayen al'umma da wasu shugabannin jam'iyyu da ma malamai, don ganin cewa yin adalci wurin wannan rabo. To alhamdulillahi hakan ne, ba za a ce ba hakan ba. Akwai malamai a ciki, akwai fastoci, akwai kuma mutanen gari. Amma abin da nake so kuma shi son zuciya ba ruwan shi da malami, ba ruwan shi da fasto, ba ruwan shi da jama'an gari. Ke kaga wanda kake tunanin dan iska ne ya rike maka amana, wanda kuma kake tunanin malami ne ya zalunce ka. So wannan abu mu yan adam ne, kuma sun yi kuskure tun da karo na farko ne, amma za mu sa ido mu gani karo na biyu. Duk wanda ya sake mistake a karo na biyu, so za mu fito social media mu faɗi sunan shi, don mu ba ma tsoron kowa, ba ma tsoron mu ce wani yayi abin alkhairi, ba ma tsoron mu ce wani yayi abin shari. In har kai shari za mu faɗi, in kai alkhairi za mu faɗi, amma mun musu uzuri saboda yi ne na farko, karo ne na farko, muna jira mu gani karo na biyu za su yi. Amma alhamdulillahi mai girma gwamna ya yi ƙoƙari, saboda da ya kawo abin nan ba zan taɓa manta muna cikin gwamnati Hausa ce to kuɗi na palliative ya shigo, ya za a yi a haɗa kwamiti. Ya ce mai girma deputy gwamna ta zama kwamiti, ta jagoranci kwamitin. Deputy gwamna ta jagoranci kwamitin. Akwai mutanen kirki da aka saka a cikin kwamitin wanda aka ga za su yi alkhairi. Tun daga inda muka gane akwai wanda suka yi posting, suna yin posting na kuɗin da aka bada na yanayin tirilolin shinkafa da za a siya, aka cire su a kwamitin. Sai muka gane akwai abin da ake so a yi. So mu da mun ba ma shiga irin wannan tsari, saboda ba tsarin bane mu a matsayin mu na sarakai. So ba komai muke shiga ba, akwai abin da in aka so mu shiga za mu shiga, akwai abin da aka cikar mu shiga ba za mu shiga ba. So alhamdulillahi ina kira ga al'umma su yi haƙuri, in Allah ya so ya yarda a jihar Kaduna za a dara. Wannan magana da nake muku akwai lokacin da muka ga abin bai yiwu ba, mu za mu fito mu gaya ma mutane gaskiya, amma mu mun san me ke zuciyar distinguish, shi yasa har muke iya gaya ma mutane su yi haƙuri. Kuma wannan haƙuri da muke bada muna bada shi ne don dai jama'an jihar Kaduna ɗanɗana roman dimokuraɗiyya. Ka gina masallaci ya fi gina masallaci, don haka titi da aka yi mutum na cikin yunwa an yi mai titi ba a taimake shi ba. Amma alhamdulillah mun ji daɗi. Shi kuma mai girma distinguish muna son ya ɗora daga inda aka tsaya. Ɗorawa daga inda aka tsaya shine alkhairan da zai biyo baya. To garkuwa kana ta cewa wa al'umman jihar Kaduna su kwanta da hankalinsu, roman dimokuraɗiyya zai zo nan kusa. Ba a tunanin cewa kamar ko za a ce garkuwa su ne suke jikin wannan gwamnatin, an ba su ne ba su kawo wa al'umma? To alhamdulillahi wannan zargin mun yi fesin ɗin shi,
amma cikin hukuncin Allah ya bayyana al'amari, ya bayyana gaskiyar lamari. Kuma ni abin da nake so jama'a su sani, alhamdulillahi ba ina fariya ba ina prouding ba, ni dan talaka ne, na taso gidanmu abin da ake iya mana biyan mana kuɗin makaranta duk da an biya mana, amma duk wani abu na jin daɗin rayuwa sai dai mu yi haƙuri har Allah ya sa muka tashi muka fita muka yi hustling har muka kai stage inda muke ciki. To ni yanzu duk wani abu da za a bani ai ba sabo bane a wajena. Ƙarshen dai abin da za a bani a duniya wanda za a ce an burge ni, a bani moto ko a bani gida ko a man aure, to duk ina yi. Na yi ma mutane aure, na ba da motoci, na ba da gida, to me kuma ni zai zama min sabo? Abin da zai zama min sabo a tattare da ni dai ni yanzu haka ba ina fariya bane, na gode ma Allah. Kuma na taso ni din nan, wanda suka sani sun sani, na yi aikin kankare, na yi aikin gini, na yi tura baro, na yi dako, na sai da ashana, na sai da kyandar, kai hassali har a caɓa na yi da mashin. Amma da yake ni tun da na taso zuciyana bata mutu ba, kuma ina ta roƙon Allah ya taimake ni in zama ma 'yan uwana wani jigo a rayuwa. To Allah ya taimake ni, na zama ma 'yan uwana wani jigo, don haka ni ina godiya ga Ubangiji, kuma na gode ma Allah da ni'imar da Allah ya min. Ya kai stage inda duk wani abu da ka san dan adam na yi na jin daɗin rayuwa, a rayuwa ba wanda ban yi. In na so in tafi in je in sauke farali zan tafi, in na so in je in huta zan je in huta, in na so in canja moto zan canja moto, in na so in canja gida zan canja gida. Abin da ka san ana yi na jin daɗin rayuwa ba wanda ban yi. Kuma ina son mutane su san mafarin abin daga dako ne, dako dai da kwando shi na fara yi a rayuwata, saboda na taso gidanmu babu kuɗi, na rasa me zan wanda na fita kasuwa, na ce ni bari in maka na faɗa, na fita kasuwa zan je in yi dako in tafi makaranta, in na dawo makaranta in tafi koma da kona. Wani zuba in muna makaranta rana zan tafi da kona da safe, lokacin makaranta na yi zo in wanka ta makaranta. Wani zuba in na safe ne ina dawowa da rana zan tafi da ko har yamma in dawo. So alhamdulillahi na yi matuƙar farin ciki, kuma na gode ma Allah. Kaɗan daga cikin irin tarihin rayuwa na kenan, kuma ina kira ga matasa su ƙara damtsi, su tashi su nema na kai. Babu easy money a rayuwa, babu easy money a rayuwa. Duk wanda kaga ya zama wani abu yau aka baka labari ya sha wahala. Allah ya ji ƙarai Alhaji Ahmadu Cancangi muna gidan shi ya gaya mana lokacin da yana yaron motarsa ta lalace a daji, ya shiga mai gidansa ya ce bari ya je gari ya kwana. Cikin daren abu ya faɗo mai a ɗan yatsa sai da hannun shi ya gotsare, haka ya dinga ɗaura abu har gari ya waye, aka je aka sami kemis aka ɗaure mai hannu. Yau Cancangi sai da ya zama wani jigo a jihar Kaduna, ba ma a jihar Kaduna ba, a Najeriya ba inda ba a jin Cancangi. To alhamdulillah ina kira ga matasa dan Allah a tashi a nema na kai. To garkuwa, a ƙarshe mai saƙonka ga al'umma don ganin cewa sun kasance masu son zaman lafiya da ci gaban jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. So alhamdulillah ina ma Allah subhanahu wata'ala godiya, kuma ina kira ga matasa don Allah don annabi, matasa ku ji tsoron Allah shine first, kuma duk abin da zaka samu Allah ya riga ya gama tsara zaka same shi a rayuwa. Sannan abin da nake so jama'a su sani guda ɗaya ne, wallahi tallahi duk inda ka rike sana'a ka zaka ga Allah ya taimake ka. Ina kira ga matasa a nemi sana'a, in kanikanci ne, in tura baro ne, in dako ne, in sai da fiye wata ne, idan talla ne, duk abin da kake in ka jajirce in Allah ya zo kai arziki zaka yi. Ni wannan abin ya faru da ni, na fara sana'an waya ban da jarin waya ɗaya, amma yanzu na kai ga wani jigo a harkar waya, in ban zo na ɗaya ba zan zo na biyu. So ina gode ma Allah, ba yi na bane, yin Allah zai da kuma jajircewa da Ubangiji ya ga na yi. So ina kira ga matasa don Allah don annabi, matasa su tashi su nemi na kai, matasa su tashi su nemi na kai. Kar ku zauna a gida, saboda in ka ce za ka zauna a gida wallahi zuciyarka mutuwa za ta yi, zuciyarka za ta mutu, zuciyarka za ta mutu. Amma idan ka tashi ka nema za ka ga Allah ya taimake ka. To alhamdulillahi na gode ma Allah da ni zuciyana bata mutu ba, na tashi na nema, na fito na hustling, yau na zama wani jigo ma 'yan uwana, na zama jigo ga jama'an gari, na zama jigo ga al'umma. So ina gode ma Allah, kuma ina kira ga al'umma don Allah don annabi a cire selfish interest, a cire san zuciya, a tsaya a nema na kai, a tsaya a cire hasada, a tsaya a nema arziki. Zaka ga Allah ya kawo yalwa, Allah ya kawo ci gaba, Allah ya kawo ɗaukaka. So ina kira ga jama'a, kuma ina kira ga gwamnati don Allah don annabi, gwamnati taimaki al'umma, saboda ana cikin wani yanayi, ana cikin wani iftila'i. Na ce mu Allah ya taimake mu, ko da muka samu rufin asiri ba mu bar inda muke ba, ba mu guje inda muke ba, mun tsaya cikin al'umma, mu muka san halin da ake ciki, mu muka san me muke iya yi.
ko wani abokina da ya zo ya same ni ya ce garkuwa me yasa ka gina irin wannan gidan a nan anguwan, me yasa kake zaune a nan anguwan, za a yi ta daman ka. Nace to ai ni na fi son a dame ni. Sai na kawo mai example da ni in dama ba gwara a dame ni ba, yace haka ne. Nace to dan haka ni ina son al'umma kuma ni dan anguwan ne kuma ni na taso a anguwan, dan haka ba zan ba anguwan ba, da in je in gyara anguwan su wani ba gwara in zo in gyara anguwana ba. Nace to dan haka ni wannan gida da nayi a Badiko ban yi regret ba, kuma wannan gida da nayi a Badiko wallahi in ina da kuɗin da yafi wannan ma zan yi, saboda ina son jama'an Badiko, ina son mutanen Badiko, ina son matasan Badiko, duk wani wanda ka sani a Badiko ina son shi ba dan komai ba saboda mutanen Badiko mutane ne masu haɗin kai, masu son kawo ma anguwan ci gaba. Duk rashin kunnan ɗan shaye-shayen Badiko in ya ganka akwai daraja tsofaffi, duk rashin jin ɗan Badiko akwai daraja tsofaffi. So wa'annan yaran muna tare da su, kuma yaran nan kullum muna masa nasiha. Alhamdulillah wasu ma a cikin su sun ji nasihar mu, sun fara kasuwanci, sun bar duka wannan harkar rashin jin. To me za mu ce ma ubangiji? Ai sai mu ubangiji godiya. Ba wani abu da za mu ce ma ubangiji saboda ba wani abu yake sabo. So alhamdulillahi na gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan stage, ya kawo mu wannan lokaci, kuma ina kira ga gwamnati a taimaki al'umma. Sannan kuma in gwamnati za ki yi wani abu na program na raba ma al'umma abu, ki dinga duba wanda suka fi karfin abin ki basu, su ne za su bada, ba wanda yana da yunwa ba fiye da abin da zai ci, ko kuma yana da abin da zai ci amma san zuciya mai yawa. Kar a duba maganan wani abu a dauki abu a bashi rabon al'umma, wallahi ba zai bada ba. Ni ban san gwamnati ta bani ba abin da nake so gwamnati ta bani, abin da nake so gwamnati ta bani kenan, a taimaki al'umma. Saboda mafi akasari ni 'yan siyasar nan sun sani ko mutum zan kai cewa nake a taimake shi, ban cewa a bani abin shan ka bashi. So ni abin da nake so gwamnati ta yi ko ta taimaki mutane. In gwamnati ta taimaki mutane ni ta gama min komai a rayuwa. Ni ban neman komai a hannun gwamnati, ko wannan gwamnatin da na bi ne don in yi protecting dukiya na bi ne don in kara abin da nake da shi, saboda rayuwar ta zama huyi na hunoyi. In ya zama baka da gwamnati a hannunka kana ji kana gani akwai abin da za a musguna maka. To alhamdulillah na bi gwamnati ne don in kara, don in protecting dukiya don in kara duk abin da na mallaka. So ba ina neman gwamnati ta bani wani abu ne, ni ban neman gwamnati ta bani wani abu, because I'm okay. Ni am okay alhamdulillah, ban da wani dogon gori. Ni ko a haka Allah ya dauke ni, na ji daɗin rayuwana, na ci na sha na biya wa mutane, sun sauke farali, na sauke farali. So wannan abu da nake yi ina yi ne kawai dan dai al'umma, amma ni am okay. Ban nidin gwamnati ta bani wani abu, wallahi rayuwar da nake yi haka ta ishe ni. In ko har zan je ina neman wani abu wajen gwamnati, to ban gode ma ni'imar da Allah ya min ba. So na gode ma Allah da ni'imar da ya min, kuma ina tare da gwamnatin nan 100% saboda na ga kudurinta. Yau inda a ce kudurin gwamnatin nan ba mai kyau bane, wallahi mu za a fara ji a social media, saboda ba ma tsoron kowa, ba ma tunanin akwai mahallukin da zai mana abin da Allah bai mana ba. Duk abin da kaga ya faru da kai daga Allah ne, saboda mun ga rayuwa ba abin da ba mu gani ba. Mu yanzu duk abin da muka gani maimai ne, ko daɗi ko wahala duka maimai ne, ba wanda ba mu gan shi ba. So muna kira ga gwamnati ta taimaki al'umma. Mu matsalar mu ta taimaki al'umma, kuma muna son in gwamnati za ta yi rabo ta dinga duba mutanen da suka cancanta ta ba su raba. Ni ban ce a bani ba, ban ma san a bani, saboda ni ina raba nawa. In zan raba na sanya nake rabona. So ina kira ga gwamnati, saboda ana jama gwamnatin nan zagi, akwai rabon da take yi mun san alkhairi, saboda ni ina zauna da distinguish in yi magana, so na san abubuwan da distinguish yake na alkhairi, kuma gurin shi kullum ya taimaki al'umma. So muna kira da Allah don annabi distinguish, in Allah ya kawo dama jihar Kaduna ta yi balance, ka fara tunawa da alkawarin da kai ma 'yan kasuwa, ka fara tunawa da alkawarin da kai na makarantu. Odo da ka fara yi tun da ka rage kuɗin makaranta, wannan kai dai abin da kai a jihar Kaduna ya fi titi guda miliyan 1 wannan abin da kai, saboda ilimi shine cikin zaman al'umma. So mun ji daɗin wannan abu da kai, don haka akwai alkawari da kai ma 'yan kasuwa. Distinguish muna roƙonka arziki, in Allah ya kawo dama ka taimaka ka cika ma 'yan kasuwa alkawarinsu, ka cika ma jama'an gari alkawarinsu, ka cika ma ma'aikatan gwamnati alkawarinsu. Garkuwan Badiko muna godiya da wannan lokaci da bamu, da fatan mun ƙara kawo irin wannan ziyara na musamman, za a buɗe mana ƙofa. Insha Allah Mala Ali, ina godiya. Allah kuma ya ƙara ma wannan gidan TV albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa a fa haka. Kuma ina godiya da irin wannan gudunmuwa da kake bada wajen faɗakar da matasa da kuma faɗin abubuwan alkhairi da ake ma gwamnati. So alhamdulillahi mun yi matuƙar farin ciki. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV mai albarka, Allah ya ƙara yalwa. Amin. To amin. Assalamu alaikum. Thank you.